Sirrin Kannywood. A yau shirin Sirrin Kannywood ya yi duba ne kan kashe mutane da ransu a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ba bakon abu bane, domin an sha bayyana 'yan masana'antar sun mutu sai a gansu da ransu. Misali, an taba bayyana cewa Jamila Umar na Gudu, Fati Nijar, Garzali Miko da Adam A. Zango cewa sun rasu, sai kuma aka gane ba haka bane. A kwana-kwanan nan kuma ana ta yama ɗiɗi cewa jarumi Sani Garba SK rai ya yi halinsa. Sai dai jarumin ya fito ya ƙaryata wannan raɗe-raɗin da ake yi, kamar yadda wannan faifan bidiyon yake yawo a kafafen sada zumunta na zamani. Sai dai wani abin takaici, daga cikin masu yada wannan jita-jita har da wasu daga cikin masana'antar. Sai dai a yanzu haka wasu jaruman daga cikin masana'antar sun ɗauki nauyin taimaka masa, duk da a baya an taimaka masa, inda jarumi Ali Nuhu da kuma jaruma Aisha Aliyu Tsamiya da wani mai shirya fina-finai a wannan masana'anta wato furodusa sun ce za su ɗauki nauyin magungunansa har izuwa lokacin da zai samu sauƙi.